Ubangiji kamar dun kullun magi 50 mun zaci 30 farin magi 80 Allah kamar da kullun manja 100 ku barin mai 400 waken aure 2500 in ka bai goma 700 ina wuce 1000 Allah ya kara gero kudi ubangiji kare gero ta baku shi ba wai mai abokin da yake fade ba